Idan kana so ka tura coin daga non-custodial wallet kamar su Tonkeeper su Telegram wallet zuwa exchanger, yanda za ka yi shine, let's say a ce muna so mu tura Toncoin ɗin nan, sai ka zo kan shi nan goyin ka taɓa. Hanya biyu ne, za ka iya bi ta nan, za ka iya bi ta nan, amma ta nan ya fi sauƙi. Sai ka taɓa coin ɗin haka, idan ka taɓa sai ka zo ka taɓa sign wannan. Idan ka taɓa sign sai ka je ka kofo wallet address. Idan ma mutum za ka tura zai turo ma wallet address nashi da memo, sai ka kofo su ka zo ka sa nan. Idan kuma za ka tura exchanger ka ne, sai ka je let's say exchanger ka a ce Binance ne, sai ka je kan Binance ka buɗe Binance haka. Let's say ka buɗe Binance sai ka zo wallet nan. Idan ka buɗe wallet sai ka zo deposit. Sai ka taɓa deposit, sai ka yi searching ton. Ton ba, to gashi nan. Network ɗin sai ka yi selecting Toncoin. Yawwa sai ka copy wallet address ɗin da memo. Farko ka fara copy wallet address ɗin nan za ka zo. In ka copy, sai ka yi minimizing ka koma can, sai ka zo nan paste ɗin, ka yi pasting. Sai ka koma ka copy memo. Wannan numbers ɗin shi ne memo, sai shi ma ka yi copy in same process. Sai ka yi minimizing ka koma, shi ma ka zo ka taɓa paste ɗin. Ka taɓa paste, sai ka danna continue. Ka sani cewa dole ka copy memo nan, idan ba ka copy ba za ka yi asaran coins haka. To dole ka copy shi ma ka sa kamar yadda ka sa address naka. Sai ka taɓa continue. Nan sai ka sa amount ɗin da kake so. Let's say a ce muna so mu tura 0.5. Kaga ya nuna mana da yake bani da shi a ciki ba zai nuna ba. Idan ka sa in kana da shi, idan ka sa sai ka taɓa continue nan. Kana taɓa continue nan sai ka je ka sa pin naka ko face ID a wayanka, shikenan automatically zai